Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar karin sautin waƙa, karin waƙa, rera ita kanta waƙar da jeranta kafiya a cikin waƙa. So alhamdulillahi a wannan lokacin ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato muna kan karin sautin waƙa mai suna Mamsari. A nan muka tsaya, wanda kafar waka ta 6 da ta 9 suka haɗu suka ba da wannan kari mai suna Mamsari. So a wannan karin za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Muna karin waka na gaba wanda shine mai suna Hafif. Shi sunansa Hafif, wato kafar waka ce ta 7 sai ta haɗu da kafar waka ta 10 sai suka auri juna suka ba da wannan suna, ko kuma suka ba da wannan kari mai suna Hafif. Wato karin waka ta 7 mai suna Fa'ilatun, da kuma karin kafar waka ta 10 mai suna Mustafi'ilun, sai suka haɗu suka gwama kansu sai suka ba wa wannan kari suna Hafif. Wato fa'ilatun a tara da Mustafi'ilun, fa'ilatun Mustafi'ilun, fa'ilatun Mustafi'ilun, fa'ilatun Mustafi'ilun, fa'ilatun Mustafi'ilun. Any yadda ka ga dama sai ka kara shi. So a wannan karan ma mun zo da wani karin sauti ko kuma wani misali da za mu bayar daidai da gwargwadon iyawarmu da kuma tunaninmu, yadda zai harbawa za mu yi amfani da shi domin mu saka wa wasu aidiyar da za su iya ƙirƙirar su ma karin nasu sautin waƙar. Ba lallai sai irin namu ba, zai iya fin namu daɗi da sauti mai shauƙi ma. Kawai dai hikimar shine yadda ake haɗawa. Fa'ilatun Mustafi'ilun, fa'ilatun Mustafi'ilun. A nan wajen na zo da wani ɗan gwaye ko kuma wata rubutaccen waƙa kamar ɗango 4 na zo da shi. Za ka iya yi ko 1 ko 2 ko ɗango 1 ko ɗango 2 ko 3 ko 4 ko 5 ma ko 6 ko 7 ko 8, ya danganta da irin concept ko kuma yanayin da kake son waƙarka ta hau kai ko kuma ta tsaya a kai. Kawai dai waɗannan shine kafafuwan da za su hau kanta, za ka ɗora musu ko kuma kari. Na ce fa'ilatun Mustafi'ilun ko kuma fa'ilatun Mustafi'ilun. Wai ina ne hanyar gari, na taho ne kar nai bari, ban sani ba in bari, hankula na sun yo jiri. Fa'ilatun Mustafi'ilun. Wai ina ne hanyar gari, na taho ne kar nai bari, ban sani ba in bari, hankula na sun yo jiri. Fa'ilatun Mustafi'ilun, fa'ilatun Mustafi'ilun, fa'ilatun Mustafi'ilun, fa'ilatun Mustafi'ilun. So kamar haka, wannan wani misali ne mai sauƙi kuma wanda da wasa kawai sai ka ji kafin da wani kari mai daɗi. So alhamdulillah, a ci gaba da kasancewa da mu da bibiyar mu da wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach TV. Ni sunana Ishaq Tasu Nasiru, wanda aka fi sani da suna Easternash. Nake cewa sai an ji manku ko kuma sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu. Bye bye.